صراطه القيمة الصوية التي لا عوج لها طريقة الله محمد ورد الله محمد علم الله محمد صلى الله عليه وسلم نور الله محمد فخر الله محمد عناية الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ربنا نسألك أن تصلي عليه صلاة بها نكون إليه أقرباء نجد القرب عنده ببركة سر الصلاة عليه. ويا ربنا صل وسلم عليه الفاتح لما أغلق وفاتح كل غالق وما أغلق وما غلق كل ما غلق أو أغلق أو الغالق فمفتاحه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. به فتح الله العيون وبه فتح الله الفم وبه فتح الله الأذن وبه فتح الله السماء والأرض وبه فتح الله الجنة وبه فتح الله الأبصار وبه فتح الله القلوب وكل شيء إن كان غالقا فبمحمد فتحه الله صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا أبواب الخير آمين بجاه الفاتح لما أغلق صلى الله عليه وسلم والكاتم لما سبق هو كاتم كل من سبق وهو السابق صلى الله عليه وسلم. هو السابق حتى في الأنبياء هل هناك من سبقه؟ هل هناك من سبقه؟ حتى في المرسلين أو في الأنبياء هو السابق هو الأول وهو الآخر به بدأ وبه كتم صراط الله الأعلى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. والهادي إلى صراطك المستقيم هو الهادي هو الهادي وطريقته صراط المستقيم. كل من تمسك بمحمد صلى الله عليه وسلم تمسك بحبل الله حبل الله التي لا انفصام لها واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وما هي حبل الله هو محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عروة الوثقى التي لا انفصام لها إيمان الأعلى المحمد الحبيب صلى الله عليه وسلم. من نحبه غاية الحب. فهم الله القائل محمد عبد الله سيد خلقه محمد عبد الله غير مشبه به بشر من رام ذلك صفه. صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الكرام وعلينا معهم أجمعين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. da daɗi a ce an haɗu don annabi mafi girman daraja mafi girman isa wanda ko a baya baka ji irin shi ba har a gurin ubangiji kasaitacce wanda Allah ya girmama ya fifita lamba ɗaya a kowane aji mai gida na masu gida mai gida na waɗanda suka isa jagora kuma annabi kuma manzo ga shi sharifi ga karama ga wilaya Allah na so bayi na so mafifici wanda Allah ya sanya biyayyarsa cikin tasa wanda Allah ya sa ambatarsa cikin nasa wanda ba a samun Allah sai da shi ba a samun yardar Allah sai da shi ba a bin Allah sai da shi Allah baya bayarwa sai dan shi baya karba sai dan shi inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyibun Allah bai karba sai a hannu mai tsarki wane ne mai tsarki huwa dahiru shine tsarkakakke
wanda Allah ya tsarkake bai taba datti ba, bai taba sabo ba, bai taba laifi ba, bai taba zunubi ba, ko yayi mali ya gafir lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuruka Allahu nasran azima. Mafi dacewa da kowane matsayi, duk matsayi na annabi, duk isa ta annabi, duk daraja ta annabi, duk mukami na annabi, duk girma na annabi ne. Waye samu bayan shi? Duk girman mai girma yayi gaba gaba daga Allah ne? Ya ga Allah kurukuru ne? Zo ka ji wannan. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Lallai ya ga Allah bi ainin da idanuwansa wa suratin da surarsa wa suratin da surar Allah ko kuma shi da surarsa, wanne ka fahimta wanne ka ɗauka. Lallai ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah irin yadda Allah yake so ya ganshi, ya fahimci Allah irin yadda Allah yake so ya fahimta shi, ya ji Allah irin yadda Allah yake so ya ji shi, ya gane Allah irin yadda Allah yake so ya gane shi, ya san inda Allah yake gwargwadon irin matsayin da Allah ya bashi. Ya fahimci abin da ya fahimta, ya riska abin da ya riska, ya kama abin da ya kama, ya gane abin da ya gane, ya nuna abin da ya nuna, ya faɗi abin da ya faɗi, ya san abin da ya sani wanda duk duniya bayan shi ba wanda ya sani. Me wani irin ido? Yana ƙasa yana kallon tasar fara. Me abin mamaki. Gashi a can kuma sai ka gan shi yana aiki a can. Me wani irin jiki, baya kiba can baya rama. Ba za ka ga annabi ka ce ga wani katoto ba, ba za ka ga annabi ka ce ga wani siriri ba, ko ya ci ko bai ci ba. Innama Allahu yud'imuni wa yusqini. Allah ke ci da shi, Allah ke sha da shi. Sadauki wanda kwanjinsa baya ramewa, ƙarfin ubangiji kafu ƙarfin raini. Tambayar ka daga sha labari, mai ƙarfi ba kalar yara ba, dan abdu ba wargi ba kamar wargi ba. Muhammadu sunanka ko a suna kafi su. Mai girman daraja mai girman isa, malami attajiri, malami attajiri, ka gane ai, malami kuma attajiri. Dan shi ɗalibin Allah, shi kuma Allah shi ne alimu, masani, sifar ilmu gaba ɗaya sifa ce ta Allah saboda sunan shi alimu, Allah shi ne alimu. To yau alimu shi ne malamin annabi Muhammadu. Yadda haka ne lallai annabi ya zama alimu, Allah alimu, annabi ya zama alimu. Me yasa? Saboda me? Sani ƙuri'uka. Zan ta biya maka, ba za ka manta illa ma sha Allah. Sai kuma ya ce wa ƙurrar bidini ilma, ce ne in ƙara maka ilimi. La ilaha illa da Allah, ku ci min kalar wannan isar ta annabi Muhammad. Wani annabin fa Allah cewa yake kaka ƙara tambaya. Ya Musa, khudh ma ataituka wa kun min ash-shakirin. Rike dan abun nan da na baka ka zama daga masu godiya. Kakka ƙara tambaya ta wani abu. Wannan da na baka ya isa ka ce ka gode. Shi kuma annabi an bashi ce mai ake ce ne in ƙara maka. Ya kalar wannan annabi. Can ka ji wani annabin ya yi addu'a. هو الذي أطمع أن يغفر خطيئاتي يومين. Allah nake kwaɗayin ya gafartar zunubi na ranar kiyama annabi Ibrahim. Haka ya addu'a. Amma Allah bai juyi ya saurare shi ba. Duk da an amsa mishi amma ba a fito an ce mai an amsa ba. Ina amsa take? Sai gurin wanda baya roƙa ake ba shi. Ya ce liya ga tare laka Allah. Ma ta gaddama kai kuma na gafarta maka. Ha? Shi ba roƙaye ba amma an bashi. Can na ji annabi Ibrahim yana ƙara wata addu'a, Rabbi la tukhudhni yawma yub'athun. Allah karka kunyata ni,
kar ka tozarta ranar tashin alkiyama. ina amsar sai akan baba rasulullahi yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna har zuwa ƙarshe. Shi bai nema ba gashi Allah ya bashi, yace ranar da ba zan kunya ta wannan annabi ba. Ina kunya a wannan rana? Kowa ya zo Allah ya ce ba ya yi, an tashi kiyama, kowa yana cikin firgici, kowa yana cikin damuwa. Sunanta yawmut tagabun. Yawmut tagabun, ka san me ake cewa tagabun? Ranar masanyi. Masanyi, duk wanda ka gani a duniya yana da gida guda biyu, yana da aljanna yana da